samu bane, tauye martabarsa ba halinmu bane. Ya fi kowa, ya fi kowa, kai bayi gara ma mu sani, takalmin annabi ya fi kowa, duk mai bakin ciki ya mutu. Kai bayi gara ma ku sani, takalmin annabi ya fi kowa, duk mai bakin ciki ya mutu. Allah ka ji kanmu mun barranta da su, ba 'yan uwanmu ba ne mu, abin da ka so shi san shi muke yi. Takalmin nan na manzan Allah ba ma girmamawa ba, mu neman albarkacinsa muke. Ba a nan kadai ba har a kiyamar ma, in za mu samu mu ya zame mana garkuwa mu fake. Madalla da masu kishin takalmin da ya je shi inda Jibrilu ma marmarin zuwansa yake. Kai an faji ma ana yin ruwa, ƙasa na sha ku bar ni da ce, duk dan wahalar da ya ce kula za mu ce gaskiyar da ya ce. Kowa ya ji talauci ya matse shi, madadin ya je ya ta sai dai ce, amma sai ya tara al'umma ya ta aibanta darajar annabi, ya mamanta da za ya mace. Kai bayi gara ma ku sani, takalmin annabi ya fi kowa, duk mai bakin ciki ya mutu. Ya baban na Fadima, tsira da aminci su tabbata gare ka, kyakkyawa abin a kula. Dole ne a girmama komai naka, saboda girman ka in kwanki a sha bakar wahala. Kai ne ka kusanci Allah iya kusanci, ya Rasulullah mai darajoji kala da kala. Ya Hamidu ya Muhammadu ya Mahmudu, a ko ina ne kai din dai kai ne kadai fitila. Saya mini kar ku ce komai, aikin gama ya gama ku sani, wannan lamarin yana kiɗima ni, mazaje na ta ɗaura zani. Allah wadaran ɗaukakar da neman teke sa rusa gini. Wai jama'a me kuke haka ne, in ma kun manta waye annabi shine kashi bulozini. Takalmin annabi Muhammadu ya fi kowa, na faɗa ko da in an faɗi hakan ana mutuwa. Lallai na kula waɗannan mutanen da Allah zai biye su, dole ruwan sama za ya daina zuwa. Kaji in karifa suke yi, kuma duk dan neman abun duniya, mu dai Allah kai mana kuwa. Inde har musulmi ne yake haka, shi arne ya ce me habadan Allah ku yi nazari da yawa. Ai kalar zaren kalar yadin gobe ta sanya yau ta amsa jiya, duk dan sunna yana girmama annabi inda akwai shirya. Mu takalmin ma'aiki yana da daraja gare mu duk kujiya. Mansur mai gaisuwa ne ga annabi, sai kuma Abdurrahman garkuwa ba waiwaye cikin tafiya. Kai bayi gara ma ku sani, takalmin annabi ya fi kowa, duk mai bakin ciki ya mutu.